wallahi ina so da mama kai ina so baka labari ɗan mata wannan zamanin ba su da amana wallahi. So in dai ba kana sa ƙananan kaya kana waya an dawo ko to ko ka je musu da soyayya ba su karɓa ba. In dai ko ba a ce ba dan Allah kake son su ba in dai ka sa ƙananan kaya da waya an dawo hannunka sai ka karɓa soyayyanka hannu biyu. Amma wallahi duk wanda ke tsakani da Allah in dai bai irin wannan shigan bai waya an dawo ko ba su so shi ba. Ko abokina ni ma na fahimci haka akwai wata hadiza shedan ake ce mata ko ni na je wajen yarinyar nan mun dinga maganganu yarinyar nan tashin farko in sai mata ke sabunta ni na fama da mai nokiya gobe na je na aika kawai sai ta ce a ce ba ta ko abokina wallahi kuwa bari in baka wani labari. Ya gida ya kwana biyu. Alhamdulillah. Wai kai dan Allah malam Nura kullum ba za ka iya shiga irin na kananan ka ba ga yadda gayu suke yawo bane. Manyan wayoyin nan dai haka kadan karkewa ni fa ka san ba na son haka gaskiya. Amma dai ga kin san shigar na wata ba shi kenan ba zai yi mu canza ba. To gaskiya ni dai Nura zan gaya maka gaskiya. Idan dai har gaskiya ba za ka iya sa kananan ka karke manyan wayoyi ba na son haka karanta kawai sai mai babban waya. Ka rinka using da ita to kawai ka fito a silanka shine kawai magana ma da gani ana kira na. Hello? Okay, to shikenan gane nan zuwa. Kaga, ni yanzu haka nayi babu. Gaskiya. Samira. Wai wancan wani gaye ne na ganku tare da shi. Wai ba ne miki magana akan tsayawa da wancan gayen ba? Allah sarki, Nura ne fa. Nura ba na ana ki tsayawa da shi ba. Ba na ana ki tsayawa da wancan tsamin ba. Wancan tsamin ba kalan ki bane, ba irin ki bane, bai kamata a ce kina tsayawa da shi ba. Girma na ne ina zuwa wurin ki yana zuwa wurin ki. Ke ma kanki ba girman ki bane, gaskiya ya kamata a gyara. To shikenan kai hakuri, na daina. Gaskiya dai kar ki kara. Shikenan. Dama kin san me ya kawo ni ne? A'a. Dama maganan wani biki ne nake da shi. Kuma na san bikin nan ba wanda za ta fitar da ni kunya in baki ba. Shine na kawo kuka na wurin ki. To baka da damuwa Allah ya yarda. Ba matsala kawai. Komai normal. Shikenan lokaci yayi zan sanar da ki. To shikenan ba. Amma dai gaskiya raina ya baci. Daina kula wancan tsarin. Yan saboda Allah da Annabi Samira kan wanda yake min wala kan wanda ban Allah ne yake min walakanci. Wai kai dan girman Allah an taɓa yin soyayya dole ne na ce ba na son ka to ka fita a sabga na mana ka kalli shiganka ka kalli nashi kai kanka ai ba za ka hada ba dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Shikenan ba komai Allah da kowa da gaban shi. Da fatan dai baka yi fushi ba. Ai shine daidai. Ai yanda kika yin nan haka shine daidai. Ni kin burge ni wallahi. Hankali na ya kwanta, na ji daɗi. Saboda ai ba tsaran ki bane shi. Tsami da shi gazarabul din da findan ya gane cewa ruwa ba sa'an ba. Ni tsaran shi ne. An sa gilas din nan. Sa shi ne shi. Hello, kawai gidi. Bana yanzu haka ma ina kan hanyar zuwa gida. In Allah ya yarda. Kake damu ba mu. Ba da. Ba mu wayannan mana. Kamar yaya in ba ku waya kuma ana zaune lafiya. Ba za ki bada wani? To in ba irin ku taya za a yi mu samu mu ci abinci. Dan Allah ku ya. Ke ba shi mana ba za ki ba shi bane? Ba mu mana. Ba za ki ba mu wani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku sun kwace min waya na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malama yana da fatan da zamu yi batuna amma da soyayya ko ni ma yana sa ake ba azumi nan mai daga yan matan bane ko da ma kin ce baki da waya ban soyayya zan dinga samun yaro aika cikin yan kilo ko ga wannan misali wannan abu haka to na gode sosai Allah ya saka da alheri
je in sa layi na saboda ka ga karin sai da ka iya sa layi na kai zan fara kira. Okay, to shikenan. Sai na ci kawai. To na gode. Yawwa. Ka aiko a kira ni. Allah ya sa ku lafiya. Lafiya lau na zo an san sakon nan ne. Kuke magana kuɗin ko? Maganar kuɗi ba. Na Allah ka yi haƙuri yanzu dai ban da kuɗi. Ina ba haƙurin da zan ƙara yin maki. Haƙuri na ya ƙare na daina miki uzuri. Kawai kuɗi na yau na zo an sa dan in duk garin nan gatanki ne yau sai kin biya ni kuɗin nan. To, ba fa na ce ba zan biya kuɗi ne, na ce kai haƙuri zan ba ka. Ba zan ƙara maki wani haƙuri ba ne, yau kuɗi na nake so ki bani. Yawwa. Lafiya lau wallahi wannan ne kawai saboda wai yana bi na dubu ɗaya kawai ce ne ma ya tayar min da hankali a gwara. To ina ruwanka dan na yi faɗa da ɗan kwali za ka biya mata ne kuɗi na ta ansa. Naira 1000 nake binta. To shi kenan kawai yarinya ba za ki iya biyan kuɗin komai ba. A sauka lafiya mun jire a yi gaba a tafi shi kenan. Ina nan. Ko kai fa ba ga shi yanzu ka zama sere ba ka zama gaye a mota. Ko? Amma dai ina fatan wata wajen mun kwace ba. Na san da zan yi gara. Fata mu kyale shi mu ci da nan ba fa. In muka tafi za mu tafi tutan babu ne ba tun safe muke yawo ba sai a hankali fa. Kai Haka yi ne lafiya? ka ba mu wayan nan. Ya nan ba ku waya ba. To auna wannan murran za mu kyale irin To ina ruwa na da murran da kuke ciki kawai ku ganni da waya ku ce in ba ku haka ake yi? A to muna wannan murran. Ai, wannan ba sai an yi da lagin da shi ba. A taimake ni barayi! Barayi jama'a barayi waya! Wani irin dilagi kuma jama'a taimake ni barayi! Ba shi wayar shi. Akan me zaka ce ba shi wani? Ba shi wayar shi da faɗa maka. Akan me ana wannan Ba shi wayar shi ta yaya za mu ci abinci. Alhamdulillah. Bayan famsa. Ai, wannan fa ya buƙata mu zo mu san ku ya so. Na gode malam. Allah saka da alheri. Alhamdulillah. Allah ya kawo ka. Kaga da baka zo ba shikenan an ci min zaran wayan nan. Ba komai. Na gode Allah malam. ba komai. Allah ya tsare. A sauka lafiya. Yawwa. Na gode. Kai, Allah sa mu dace. Allah ya ƙara kiyayewa. Hello? Awal magi. Wannan ba gayan nan bane da muka ci da jan wayan ne ya fa mu iya an shi waya. Wani gaya yake nan? Gayan nan mana da muka tama yarinyar nan muka san mata waya. Shi ne mana, shi ne wanda muka je kwacin nan gaba shi dai yana mai yar famu ga. An tafiya shi ne muke baka labari. Dama shi ne kuke bani labari? Ya kake mana ka tsallan da mu harkar mu ne, ya kake shiga harkar mu ta ba ta haka bane? Dai Wannan dan hannu ne. A lafiyan da. Kake ciwo? Na makwalla? To sun kuya kawai. Mu kuma yin iska kawai. Dama kuke mutane a unguwa. alaikum. Ya kai ni lafiya. Sai da alhamdulillah.
A shirye-shirye. Wallahi ma nan muna ta yi. Sai ya riga ya ɗau caji wallahi shi ne yayi. Kan ya ɗau zafi. Dama na ci in ji yadda kuka tsara abin da za ku yi ne. Wallahi dama ka san za a yi su ƙauyawa su yi body flying da duk dai ga su nan dai. To amma kamar nawa ne ku shiga za ku kashe? Kamar 50,000. To okay. Ki tura ma kan nan baɗin ki na kuma gida sai in tura miki. Kenan. Na gode. Malam Nura, kai ne anan? Allah shi kina nan. To wannan wace ce kuma? Wannan ita ne matan da zan aura. Aure kuma Nura. Ya za a tafi nisa a gudu na faɗa mu cewa za ka yi. Bayan ka san duk duniya babu macen da take maka sanin ke. Kin manta wulaƙaci da take min a baya kin ce ba na sa ƙananan kaya ba na wanka bar manyan wayoyi. Kin tuna abin da take a baya kuma sannan ki ce gashi yanzu ga ce ga magana. A'a Nura, ka dai mun hago fenta ne amma ni ba haka nake nufi ba. Baby na nan kuma wace ce? Kiji. Wannan gai din na wani ne ni kaɗai. Ba da wata ba. Ina fata kin nan. Kin gane ko sai me je gida kawai Allah ya yarda zan zo gidan naku yanzu nan ba da za mu magana da ke. Ai shuwa, ka tabbata. Insha Allah ba da wannan zan zo gidan ko ina nan zuwa. To shi ne. Baby binta ma za ka yi? Aba za a in bita kawai dai na mutum inda ta mutu ba mu waje. Ake ce ga kin san kin ina cikin zuciya na ba wanda zai iya tankawa in baki ba. Yanzu na ji daɗi, yanzu na ji hankali na kwanta. Wake da Allah me ke damun ki? Me ke faruwa ne me ke damun ki? Na kira wayan ki baya shiga. Na hau online ban ganki ba. Kuma kin san ban jin daɗi in ba mu waya ko mun yi chatting ba. Wani ka hau online baka ganna ba bayan ɗazun nan daga bin hanya zan je gidan ƙawata muna cikin waya da ita wasu suka kwace min waya na. Garin yaya aka kwace miki waya? To yanzu dai ba wannan ba. Ka san cewar bani da kowa sai kai kuma alhakin siyan waya na ka san yana kanka. Ko dai ka siya min wata ko kuma ka bani taka kai ka siya. Kina nufin ko in baki waya na ko in siyan miki wata? Shine abin da nake nufi. To gaskiya ni ban da kuɗin siyan miki waya yanzu. Kuma ni gaskiya ba zan iya baki waya na in zauna haka ba. To me kake nufi? Bara ma ki gani gaskiya ba zai yi ba. Ki canja tunani. Lokacin rabuwanmu ya zo. Haka shi ya fi miki? Haka shi ya fi miki? Gaskiya da baki waya na gaskiya gwanda mun rabu. To shikenan, kaje dama ai tsiya ta kare ni. Sai ka kara gaba. Korona kike yi? Abu wani sarki kawai. Korona kike yi? Kai gaba kawai. Akan waya? Kama ga tafiya ta. Haka za ki kare. Kin manta duk asaran da ne miki a baya? Duk hidiman da ne miki da wahalan da na yi? Har gidanmu na so in siyar saboda ke? Lallai ne, na ga halin mata. Lafiyan ku huta kawai ku sha iskan a lafiyan da ne ke tafa da ku ne. Oga na zo akan maganan nan ne wallahi oga. Magana kuma na mene? Oga kullum mu muke zuwa mu ciyo wannan abubuwan muna zuwa muna ciyo laja. To amma mu ba mu sani inda kaya yake tafiya oga. Mu ba mu gane tafiyan shi kayan saboda lajan nan muke zuwa mu ci ba mu sani inda ake tafiya da kayan muna tuka mota ne muna muke mai kayan. Kun zo ku mun wani kenan. Oga ba za ka gane ba ne oga. Kun zo ku ansa kenan. Kun zo ku ansa kenan to duk ku zo ku ansa. An riga an cin muku da waya ce ga ta inda wanda zai anshe ta ya anshe ta. To oga ai abun ba fada bane oga. Duk wanda zai ansa ya biyo ni. Bikin tuwo to ya za a yi ni? Bikin tuwo. Walla ni fa tafiyan nan ni zan ware kaina ne ko ka gane saboda ni ma fadan zaran nan me na iya ta dinka mun ko dai mun jonin da shi ne saboda ko ni in zaka bi ni mu je ko tafiyan nan da kai to Allah ya biya bakin tuwo ai muna bayan ka ba mu gane ma oga. Assalamu alaikum. Hajiya Samira. Labanawa. Ya gaba? Lafiya lau. Ya magana alƙawarin nan. Alƙawarin waya muka yi da ke fa. Ke duk garin nan in dai muna garin nan ai in dai waya Android ne kin same ta kin gama.
za mu shiga da fice duk inda za mu same ta sai mun baki waya. Kada ma ki gani. Ba Android bane ga wannan. Je ki sa layin ki huta ki sha iskan ki kawai. Gaskiya na gode sosai na ji daɗi. Shi yasa nake son kalaba duk duniya kai kadai nake so. Sha zaman ki huta Samira. Ai in dai muna garin nan ba za ki kawo kuka ba in share miki hawaye ba. Da ki gida kawai zan kolo ki. Kake da mu zan kolo ki. Sai mun haɗu. Awa, Lila ba na Samira. Duk garin nan ba wata in ba Samira ba wallahi. Samira ki huta ki sha hannu kawai. Sha iskan. Lafiyan.